YouTube channel. Yau yana gane wasu kalamun soyayya za mu yi tsakanin Sani Ahmad da kawo ɗan sarki Fati Abubakar Sariya. To yanzu bari mu fara da Sani Ahmad. Daga an ce a fara da kai sai kai muna wanga abu ba za ma a fara da kai ba. Kawo ɗan sarki mu je zuwa. Wasa fari girki. Haba kawo ɗan sarki gakka ba mu kunya kalamun soyayya an ka ce za a yi. Koramar jiki na tauraruwa kike aha. Yawwa kaji dai. To Fati Abubakar mu je zuwa. Ina son ka zuciya ta wa kai da shi. Ke ma ke yi kokari. Sani Ahmad mu je zuwa. Na san ki sani ba kar ki bar ni. Ke Sani Ahmad kalamai wa tuna ji a tu. To Sariya mu je zuwa. Sanin ajiya sai mai kaya. Limami na kake wankin baya. Ba da ma waɗin wanda ya yi na ɗaya.